God, we ask for your... Kai, ya na gaga. Kai dan magaji. Kai kenan kawai kullum wani kada jita kullum a jan jita kamar wani ban malin ma ya gaji wallahi ni yanzu kawai na canza sana'a wallahi daji zan shiga. Wallahi. To dajin ina kenan? Ha. Dajin falgora nan zan yi ga wallahi. Ai daga nan daga dutsen daura daga nan har dajin matsiyaciya tan zan haura. Ai dajin nan fa akwai aljanu. Ni ka ga mun aljanu? To mu aljanu ai me ga mun sawa da su. Mun sha yin lanta da su tun muna yara. Ni tara tare da su ma muna yara fa muna matsala. Bari ma an je in samu madawa. Mu fice yawon nan tare. Ka gane? Ka gane? Kai ka samu ka shiga ta ni zan fita nan yankin. Ka gane? Yawwa ni bari in fita nan kaji. Kaji isar banza isar hofi isar baka ba isa ce ba. Baba, ai kai ne? O ka ce kai ne? Ai na dauka, ka san ba. Ina jin fa samun guri fa zabi fa mu dan huta wallahi. Kai, baba na ji fa an ce dajin nan fa akwai aljanu. Aljanu? Kai tsoron aljanu kake ji? Ko ta fasa mas kai an kwatan wani an da aljanu ba na jin tsoron sa ai. Kai, inda ka gane ko mu je can mu zauna ka gane? Yawwa mu je can aljanu ka daina jin tsoron su kawai.